rago a ja ka sai mai karfi a je rago kuskuren gara fadawa gidan zago ana shirin fari wani na taka kan da mi ga kwangin zama cikin daki wani ya bugo karkon ginin maza janje ne da na hango in ka gaba da lakar ka kira ta da kango salon batu bayani zance ka ambatawa ga wasu na fadin na ke ne wa dan rago kana cikin jarabta duniya da ka shigo wahalhalu da dama tari da ka dago kai ne da ke amana kuma kai yi gaskiya tun da rashin ta ne yake sa jaba ta mi bango tafiya adanta shine in an yi awaigo mai tausayin na kasar shi ya zama jego har yau adan ba tarihi an yi ya huce har a naɗe kasa ba za a yi kamar ka ba shago kamar a hausa fim alnukun ga na hango a kwalla ahmad musa ya zama jego a bangaren mawakan hausa muna da ala sai dai kawai idan sarrai wanne ya wargo ban ce hakan ba dan neman ba ni ko dago na aikatau a waka ko da dan dugo duk wanda ka ji na ce darajarsa ce ta kai babu alaka ko abota ko wanne ya zubo batu nake a fannin wakar da na kago cikar mawaki da nufitin da ka dango idan ana da rafi da uwa ake mawaka ko za ku gane dukkan bayanan da na irgo ashe mahauci na tunkaho da gizago kafin ka farga ya sa ya tarwatsa bargo ana batun fasaha wake batun masifa Allah tsare makafin ranar mata zago cikin dare a kundi na ɗaya na zago waka nake nufi magana in na zanzago sai an akwai tunani nazari kake fahimtar ya za ka bi da wannan duniyar da ka shigo tafiya na shirya yi kaya na tattago kafin na karasa na san zan aje zango a ko ina na samu ni din ruwa da iska abinda dai ya samun shi rabi ya kago wanda ma bane adam bai fahimta ba wanda an ka ba wa sanin kwanakin gaba muna sanin hakan ba ma waiwaye mu duba sai ran da an ka dauke rai ban mu fargaba gudunmawa ka bayar ko ba a saka ba aje abin fada mai kyau ba da aibu ba wannan halin ake nema dan adam ya girba da cimma moriyar jin daɗin hakan gaba kawa mutum halacci bai manta haka ba kenan da tabbaci na amana ba zai ci ba da shugaban da mai san mai kyau da fa'ida ba mai dogaro da wannan ba za ya tsira ba ka yarda rabbi ne ke yi ba wani shi ba hakan yana cikin imani da martaba duk wanda ya da can da ba zai zama innuwa ba to kan saye wa wannan ba zan yabe shi ba mai kokarin shiga wuta ba zan riko shi ba mai san fada da zaki ba zan hana shi ba duk wanda ka ji ya ce a fito a je farauta karan sana da himma kuma bai rabanta ba idan ka ce na je zan je ban kibin ka ba wurin da za a aikata kairi ina gaba idan ka sami imani ko ka samu kunya kai godiya ga Allah bai barka baya ba rago a ja ka sai mai karfi a je rago a ja ka sai mai karfi a je rago kuskuren gara fadawa gidan zago ana shirin fari wani na taka kan da mi ga kwangin zama cikin daki wani ya bugo karkon ginin maza janje ne da na hango in ka gaba da lakar